عَنِ النَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَّقَامُ إِبْرَاهِيمَ وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا
صعود ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم هؤلاء تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم تفلحون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مرساكي هدواء وأن مسلات من البركة مسلات جمعة أنا بروفيسور إيغوندو dake anan sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma akwai wani yini cikin yunukun watan Ramadan yau Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina jiya mun kai ƙarshen suratul Luqman yau zamu tashi farkon suratul Sajda bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. Ana ce mata suwatu sajda domin an ambaci sajda a cikinta, kamar yadda za mu zo mu iske ayyata ta ambaci sajda a cikinta. Ita ce ɗayan surori biyu da ake ce musu suwatu sajda cikin Qur'ani. Ana ce wannan suwatu sajda, ana ce musu suwatu Fussilat, Hamim sajda. Amma sai dai suwatu sajda ya fi rinjaya ga wannan. Imam Tirmidhi ya yi babi ya ce suwatu sajda, sai ya kawo wannan sura a ciki. Bacin suwatu sajda ana ce mata a suwatu Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda, da haka Imam al-Bukhari ya fidda ita a cikin babi ne, kamar yadda zo in karanta muku daga cikin Sahih al-Bukhari. Sannan ana ce mata Alif Lam Mim Tanzil, Imam Tirmidhi ya ambace ta da haka a hadisin Jabir dake cikin Jami'i nashi. Ya zo cikin fallon wannan sura, na farko dai wannan sura ce ta Makka. An saukar da ita a Makka kamar surorin da muka karanta, suratul Ankabut da suratul Rum da suratul Luqman. Ita ma wannan sura ce da aka sauka suwa a Makka, ayoyinta aya 30 ne, kamar yadda suka wuce mu 34 a ayoyin suratul Luqman. Wannan kamar sauran surorin Makka tana kira zuwa ga tauhidi ne, kamar yadda muka faɗi duk surorin Makka suna kira zuwa ga tauhidi ne. Wannan musamman abinda take bantu da shi, tana faɗin asalin halittar ɗan Adam, yadda aka halicci ɗan Adam da yadda za a tada shi, kasancewa an halicci ɗan Adam ran Juma'a, kuma za a tada shi ran Juma'a, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta wannan sura a cikin raka'a ta farko ta sallar alfijiri a ranar Juma'a. Kamar da Imam al-Bukhari ya rawaito cikin sahihi ne a cikin Kitabul Juma'a, nace haddathana Abu Nuaim qala haddathana Sufyan an Sa'id bin Ibrahim an Abdurrahman bin Urmuz al-A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil fajr yawm al-jumu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantawa a sallar alfijiri ta ranar Juma'a. Alif Lam Mim Tanzil As-Sajda wa hal ata 'alal insani. Haka ya zo a Musnad na Imam Ahmad cikin fallon wannan surar. Imam Ahmad ya ce haddathana Aswad bin Amir qala haddathana al-Hasan bin Salih an al-Layth an Abi Zubair an Jabir radiyallahu anhu qala كان النبي صلى الله عليه وسلم لا ينام حتى يقرأ ألف لام ميم التنزيل. النبي صلى الله عليه وسلم كسنشي بايا باتشي سيكون ألف لام ميم التنزيل السجدة وتبارك الذي بيده الملك. عند الترمذي حديثنا نجابر يازو كان يقرأ ألف لام ميم التنزيل. أي أن الإمام أحمد يكاو شد ألف لام ميم التنزيل سجدة كما يد الإمام البخاري يكاو شن ناك أنا تشمت سورة السجدة أنا تشمت ألف لام ميم تنزيل السجدة أنا تشمت ألف لام ميم تنزيل وانا سورة كما يد مكاي بياني تنا كيرا متانة مكة سورة متانة قبائل إيه سويلة أكريد هلكت أن أدم دا الله يي cewa kuma Allah zai kuma tadda dan Adam, kamar ne fadi an yi wayannan ayyukan Juma'a, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karanta ta a ranar Juma'a a sallar ta alfijir. Bismillahir Rahmanir Rahim Alif Lam Mim, wannan ya gabata a farkon suratul Ankabut, farkon suratul Rum, farkon suratul Luqman, cewa Allah ɗaya sa abin da yake nufi da wannan, kuma mun fadi a mafi yawan lokaci bayan su yana zuwa da kitab, kaga nan ma yazo tanzilul kitabi, kaga sunan littafi ya zo, wata ana ce mutanen Makka ku Larabawa kuke, wannan Qur'ani an saukar da shi da alif da lamun da mimun, harufa ne aka saukar da shi, idan za ku iya kuma ku zo da iri ne. Allah ya ce tanzilul kitabi, saukar da littafi, wata an saukar da wannan littafi, la raiba fihi, babu kokonto a ciki, kamar lanan nafiya ce, ana tana da ma'anar nahiya, wata latar tabu fihi, kada ku yi shakku, kada ku yi musu a cikin wannan littafin, kada ɗayanku ya shakka cewa daga inda Allah yake, min rabbil alamin, daga ubangijin talakai yake. Sai zan tanzilul kitabi shine muktada,
La ghaiba fihi shine khabarul mubtada. Ko yanzan tanzilul kitabi shine khabar. Anyi idmari mubtada din shine hadha tanzilul kitabi. Baka wannan saukar da littafin wato an zo ai muku wannan surar ta zo ta yi muku magana ko wannan ayat ta yi muku magana saukar da littafin da aka yi mir rabbil alamin. La ghaiba fihi babu kokonto babu shakka ko kuma in aka mashi tanahiya ai la tartabu kada ku shakka ciki duk da yana ƙara ƙarrara mana abin da nake ta yawan maimaitawa a cikin tafsirin wannan shekarar da shekarun da suka wuce na cewa kada a samu dan adam da shakku na wani abu da ya zo daga wajen Allah Allah ke ta maimaitawa yana kiran mu la raiba fihi babu shakka ciki babu kokonto ciki kada a samu shakka ko kokonto daga gare ku mir rabbil alamin daga ubangijin talikai yake ya an ce rabbul alamin ubangijin talikai kowa da kowa ya shiga ciki talikai wata ran yana nufin kowa da kowa yana nufin muta sama da ƙasa da wanda a cikin ta waqala fir'aunu ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin am fir'aunu ya tambaye annabi Musa ya ce wama rabbul alamin me yake ce ma rabbul alamin sai annabi Musa ya ce mai rabbus samawati shine ubangijin sammai rabbus samawati wal ardi wama bainahuma da ubangijin kasai da abin za a tsakanin su idan kuna da yakini haka kowa da kowa ya shiga ciki al'alamina mutan kuma yana kebancewa da dan adam da aljannu dai ake nufi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira kana alamina dawa dawa ne mutane da aljannu Allah bai aiko annabi zuwa ga dabbobi da kwari ba cewa ku ji tsoron Allah Allah bai aiko annabi zuwa ga sama da ƙasa ba kai wata al'alamina tana iya nufin mutane ɗaya banda aljannu ma atatuna dhukrana min al'alamina kunga mutane annabi ludu luwadi ya tabbata ne cikin waye cikin adam bai tabbata cikin aljannu ba amma sai Allah ya kira su al'alamina saboda haka an ka ce na farko wanda annabi Musa ya ce ma fir'auna rabbus samawati wal ardi wama bainahuma kaga ya fi kowa da kowa ya shigo ciki haka dai shine rabbul alamina shine ubangijin su shi ya halice su shi yake juya su shi yake sarrafa lamarin su sai Allah ya ce am yaquluna tarahu am bari wannan magana lil idhab an gama da wannan magana an gama cewa Allah ya saukar da shi yanzu za a shiga sabuwar magana yaquluna tarahu cewa suka sai a kaddara hamza kenan ay yaquluna tarahu cewa suke yi shi ya kekere shi cewa suke wannan qur'anin kekere ne annabi sai ya kekere shi bal bari wannan magana ba gaskiya bace cewa annabi ya kekere shi wal haqqu min rabbika wannan qur'ani shine gaskiya daga ubangijinka don haka magana cewa shi ya kekere shi qur'ani bai kama da annabi ya kekere shi ba saboda me saboda hadisai ne da yake magana ta yace ba tai kama da qur'ani ba dan akwai bamban da qur'ani ana samu ingantacce ana samu wanda ba ingantacce ba sannan kuma wajen hikima ba su kai hikima qur'ani ba wajen ijaz buwa yawa ba su kai buwa yawa qur'ani ba kaga in shi ya kekere qur'ani to ya kamata sauran almanganin da yake kira a ga sun yi kusa da qur'ani ko sun yi kama da qur'ani wanda yake ba haka bane sai an ruwaito su da ma'ana qur'ani ba an ruwaito su da ma'ana sai a samu ingantacce cikin su a samu mai kyau cikin su a samu kekiran ƙarya cikin su qur'ani kuma gaba ɗaya Allah ya tsare shi ba a samun irin wannan don haka bal huwal haqu kace qur'ani shine gaskiya shi abinda ni da kai ya kamata mu yi imani mu yarda da cewa qur'ani gaskiya ne min rabbika kuma ya zo ne daga ubangijinka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam can an ce la ghaiba fihi min rabbil alamin na gaba kuma sai aka ce min rabbika saboda me saboda ayar gaba ta yi magana am yaqulu naftarahu suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kekere shi haka tunda suka ce annabi ya kekere sai aka jingina ma cewa ubangijin shi ya saukar da shi bal huwal haqu sai aka ce min rabbika ba a ce min rabbil alamin ba sai aka ce min rabbika daga ubangijinka ne kai da suke cewa ka kekere shi a'a ya fi karfi kekere dan adam wannan daga ubangijinka ne kai ya aiko shi saboda me litunzira qauman domin kai gargadi ga wasu mutane ma atahum min nadhirin min qablika wanda babu wani mai gargadi da aka taba aiko musu kafin kai la'allahum yahtaduna koda za ku shiriya kaga babu wani ko kuma koda za su shiriya babu wani mai gargadi da aka taba aikowa sun kasance mai kenan ahlul fatra wannan aya tana cikin ayat da malaman da ke kafa hujja da cewa kafin a aiko annabi ba azabtar da kowa suna kafa hujja da wannan ayat saboda me Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika an aiko ka ne domin kai gargadi ga wasu mutane da kafin kai babu wani mai gargadi da ya taba zo musu mi Allah ya ce kuma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula
ba mu kasance muna azabtar da wani ba har sai mun aiko mai manzanni. Allah ya ce wa rusulan mubashirina wa mundhirina, rusulan mubashirina wa mundhirina li alla yakuna لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ Allah ce rusulan mubashirina wa mundhirina, manzanni muna aiko su mubashirina, suna bushara cewa wanda ya yi kaza ya bauta ma Allah a sa shi aljanna, wa mundhirina suna gargadi cewa wanda ya bauta ma gunki a sa shi wuta. Sai Allah ce li alla yakuna linnasi hujjatun ba'da ar-rusuli, li anna yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusuli, domin kada ya kasance mutane suna da wata hujja ga Allah bayan aiko manzanni. Kaga duk ya nuna cewa me ba a azabtar su sai an aiko manzanni. Suka mutanen Makka tun Annabi Isma'ila ba aiko musu wani manzo ba sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka sai wasu malamai suke ganin cewa wannan ahlul fatara ne, don haka duk wanda ya zo wannan al'amari ne yana ga Allah, Allah ya sanya da zai al'amari ne, ba a cewa ga ya. Wasu malamai suka ce a'a, duk wanda ya bauta ma gunki cikin su, innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljannata, umuman ne Allah bai kebance da wa'anda aka aika mu manzanni ko, innahu man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, saboda ita fitira ta kwarai, fitira salima tana tafiya ne akan abauta ma Allah shi kadai. Duk wanda ya bauta ma gunki to gurbacewa yayi, ba bisa ga wani addini yayi ba, bisa ga son rai yayi. Don haka tunda Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-naru wa ma'wahu jahannam, ko ma'wahu an-naru wa makumata ita ce wuta. Don haka tunda Allah ya faɗi haka, to babu shakka cewa duk wanda yayi shirka da Allah cikin mutanen da ba a koma manzanni ba, wuta suka yi. Inna Allah, Allah ya haranta aljanna ga duk wanda ya shirka da Allah. Kamar da yazo cikin hadisai da yawa, wannan matsala matsala ce ta sabani tsakanin malamai. Duk yadda ka rinjayar da gefe daya, dole sai ka yarda cewa akwai malamai da yawa a wani gefen da ba gefen da ka rinjayar ba. Don haka wasu malamai suna ganin duk wanda ya zo kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ahlul fatra, ba a tabbatar mai wuta ko aljanna, domin ba aiko mai manzo ba. Su kuma su malamai suna ganin a'a, lalle duk wanda ya shirka da Allah ya bauta ma gunki, domin addinin Annabi Ibrahim ya basu akan tauhidi ne. Mutanen Makka Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il sun basu akan tauhidi ne, don haka duk wanda aka samu ya bauta ma gunki, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wanda ya fara bautar gumaka yana jan gumakan cikin wuta, kuma ya zo ne a wannan Amr bin Lu'ay, ya zo ne kuma a wannan lokacin, ya zo ne a wannan lokacin na fatara, kuma Annabi ya ce ya gan shi yana jan gunkin da ya kawo a cikin wuta. Don haka wannan matsala ce mai saɓani ƙwarai da gaske, kuma ba matsala ce da wanda ya ce ahlul fatara ba za a azabtar da su ba ahlus sunna ba ne, wanda kowane gefe akwai ahlus sunna cikin manya-manyan malamai magabata, wanda wani ya tafi akan ahlul fatara ba za a azabtar da su ba, wani ya tafi akan ahlul fatara wanda ya shirka cikin su za a azabtar da su. Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, domin kai gargadi ga wasu mutane da kafin kai wani mai gargadi bai zo musu ba, la'allahum yahtaduna, ko da za su samu, ko da za su samu su shiriya. Sai Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha wa ma baynahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsh ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. طيب الله شيء الله الذي خلق السماوات والأرض الله شيني والنند يحل تسم ميدك السي وما بينهما دا أبين دا أكان سم ميدك السي في ستة أيام تكن قانا شدة Allah nan ne wanda in ya ga dama ce ma abu ya ce mai kun fa ya kunu, amma sai ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana shida saboda hikimomi da wasu malamai sun ambace su, wasu kuma Allah ɗaya san su cikin su, domin ya koya ma bayi ne tsara lamurra,
idan Allah ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6 to kai kanka kana buƙatar ka tsara lamuranka cikin kwanaki cikin shekaru ka san cewa zaka yi kaza zaka yi kaza ka tsara lamuranka domin kuma ya gaya musu abinda suke iya fahimta ya gaya musu abinda suke iya fahimta a ce an halicci sama da ƙasa cikin kwana 6 zai yi kuma da wasu hikimomi da Allah shi kadai ya san su kwanan 6 suna fara daga Lahadi ne su kare zuwa ran Juma'a ra Asabar ne Allah tabaraka wataala bai yi halitta komai ba Yahudawa suka doke ta a ranar hutu cewa rannan Allah ya huta sai Allah ya ce wa ma massana min lugo ai wahala bata same mu ba wata da muka halitta sama da ƙasa a cikin kwana 6 khalaqa samawati wal arda qad khalaqna samawati wal arda ma bainahuma fi sai Allah ya musu raddi wannan shine asalin hutun da Yahuda ke yi ga Asabar yanzu muna hutu Asabar da Lahadi domin Yahuda da Nasara sun ci karfin mu Asabar hutu ne na Yahudawa suna hutawa ne ga Asabar domin sun ce rannan Allah abbe yayi aiki batun da ya halicci sama da ƙasa da abin da tsakanin su daga Asabar zuwa Juma'a Juma'a na ƙarshe da aka halitta tun shine dan Adam an halitta ran Juma'a don haka sai suka ce Allah ya huta ga Asabar sai ya ce wal qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lugo mun halicci samai da kasai abinda tsakanin su cikin kwana 6 wama massana min lugo wahala bata same mu ba bale a ce mun huta don haka sai Allah ya ce fi sittati ayamin cikin kwana 6 thumma stawa alal arshi sannan Allah ya daidaitu akan al arshi wannan ce wanda ya halicci samai da kasai da abinda tsakanin su cikin kwana 6 wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da malamai suka kafa akan da'ifancin wani hadisi da Imam Muslim ya fisuwa cikin sahihi ne Imam Muslim ya fidda shi yake cewa khalaqallahu turbata yawmas sabti Allah ya halicci ƙasa ran Asabar wal jibala yawmal ahad Allah ya halicci duwatsu ran Lahadi washajara yawmal ithnain Allah ya halicci bishiyoyi ranar Litinin wal makruha yawmal thulatha Allah ya halicci abubuwan kyama ranar Talata wan nura yawmal arbi'a Allah ya halicci haske ranar larba wad dawaba yawmal khamis Allah ya halicci dabbobi ranar alhamis wa adama yawmal jumu'a an halicci annabi adam ranar jumu'a wannan hadisin ya nuna cewa an yi aiki dukkanin kwanakin ya nuna cewa an yi aiki daga asaba har zuwa ranar jumu'a don haka yawan kenan kwana 7 don haka da wannan malamai da yawa suka ba'afa shi cikin su akwai Imam al-Bukhari Ibn Taymiyyah chai akwai wanda suka fi Muslim ilimi cikin su kamar Imam al-Bukhari kamar Ali ibn al-Madini kamar Yahya ibn Ma'in wayannan duk gaban Muslim suke malamai ne manya ne wanda sun nuna cewa wannan hadisin kuskure ne wannan hadisin bai inganta ba saboda me saboda matanne ya sa ma ayat Qur'ani ga Allah ya ce halicci samai da kasai kwana 6 shi kuma ya kidan ya Allah ya halicci kasa ga Asabar ya halicci kaza har aka wurin Juma'a sai kasance hadisi ya nuna rana 7 kenan kowace rana an yi aiki don shi Imam al-Bukhari da ya tashi kuskurantar da wannan hadisin sai ya ce wannan hadisin Abu Hurairah ya ruwaito shi daga Ka'ab al-Ahbar baka cikin Isra'iliyati isnadi ne hadisi wanda isnadi ne lafiya ta lau amma matani ne Abu Hurairah ya ruwaito shi ne a riwaya mafi inganci daga Ka'ab al-Ahbar ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba an samu ne rawi ya juya shine ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam su Imam al-Baihaqi da sauransu da Darqutni duk suna cikin hadisan da Imam Darqutni yayi intiqadi ga Imam Muslim cewa ya fitar da wannan hadisin da bai cincinta a ce ya fitar da wannan hadisin ba domin ya faɗa cewa Allah ya aike Asabar Allah ya aike a dukkan kwanakin guda 7 kuma abin da ya zo cikin ayat Qur'ani Allah ya yi aiki ne a kwanaki guda 6 thumma stawa alal arshi sannan Allah ya daidaitu akan al arshi kun ga can ya ce tanzilul kitabi littafi ya sauko daga wajen Allah duk yana nuna siffar uluwi cewa Allah yana sama duk Allah ya tashi bugar da Qur'ani ce inna anzalnahu fi lailatul qadar inna anzalnahu fi lailatin mubaraka qul nazala bihi ruhul amin wato duk an sauko da Qur'ani ne daga sama duk yana nuna cewa Allah yana da siffa ta daukaka Allah yana da siffa ta daukaka ta daidaita akan al'arshi nan ga ya ce bayan ya halicci samai da kasai cikin kwana 6 da abinda tsakanin su thumma stawa alal arshi sana Allah ya daidaitu akan al arshi malakum min dunihi min waliyin ba ku da wani majibinci koma bayan Allah wala shafi'in
ba ku da wani mai ceto kuma bayan Allah afala tatazakkaruna ki yanzu ba za ku tunu ba ba za ku fada ku ba ku gane hakan ku gane wanda halacci sammai da kasai da abin da tsakanin su cikin kwana shidda sannan yadda daidaito akan al'arshi cewa ba ku da wani koma baya ne mai yi muku ceto ba ku da wani koma baya ne majibinci kun ce kun riƙe gumaka domin su yi muku ceto ne kuma ceton ba a yi sai da izini ne ceton kuma ba a yi sai da yadda tai don haka ya kamata a ce kun fada ku kullu ya sai Allah ya ce yudabbirul amra minas samai ila al-ardi ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم salace yudabbiru al'amra Allah shike juya lamari shike yin yadda ya ga dama ga lamari shike halitta komai yake juya shike tadbirin lamari ya ba wannan arziki ya ba wannan haihuwa ya ba wannan lafiya ya aishe ma wannan duk wani abu da yake aukuwa shike tadbirin lamari wani lokaci ai lokacin sanyi ya jaye sanyi ya zo da lokacin zafi wani lokaci ai yini ya ko wani lokaci ai dare wani lokaci ai damina wani lokaci ai rani wani lokaci ayi zafi wani lokaci ayi sanyi shine yudabbirul amra Allah shike jujjuya lamari yadda ya ga dama minas sama'i ila al-ardi daga sama zuwa ƙasa watan mala'iku suke saukowa da lamari su ci su sauko su ba wannan haihuwa su sauko su busa ma wannan rai yana cikin mahaifiya ce sauko su kora wani girgije zuwa inda zai kai ruwa su kora wani iska zuwa inda ake so ya tafi su ba wani arziki su anshe ma wani arziki duk da yadda Allah su anshe ran wani su busa ma wani rai duk da yadda Allah shine yudabbirul amra minas sama'i ila al-ardi Allah shike jujjuya lamari daga sama zuwa ƙasa thumma ya'ruju ilayhi sannan lamari ya koma dagawa zuwa gare shi fi yawmin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun a cikin wani yini wanda gurgurun wannan yini shine alfasanatin shekara dubu mimma ta'uduna daga abinda kuke kidan yawa wannan wani yini ne a haka kana miqdaruhu alfasanatin tsawon wannan yinin daidai yake da miqdarin shekara dubu mimma ta'udun da wannan yinin da cikin suratul mi'raj Allah ya cewa ta'arujul mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu khamsina alfa sana ka fi yawmin kana miqdaruhu alfi khamsina alfa sanatin mimma ta'udun ka ida ayat ba arsina alfasanatin ay bashaka yasta'jilunaka bil'adabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun tayyib wancan ta'arujul mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana fasbiyar sabaran jamila daidai kake ka kai karshen aya ashi kaga ta'arujul mala'ikatu war-ruhu mala'iku da mala'ika jibril suna dagawa zuwa ga Allah ta'arujul mala'ikatu war-ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana ayinin da gwagwadon shi ya kasance shekara 50 nan kuma Allah ya ce shekara 1000 da haka wasu malamai suka ce kamar Abdullahi bin Abbas farkon lamari ya ce bai sani ba Allah ɗaya sa abin da ke nufi da wa'annan Imam al-Qurtubi ya ce sa'ala Abdullahi bin Fayruz al-Dailami Abdullahi ibn Abbas an hadhihi al-aya wa an qawlihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana Abdullahi bin Fayruz al-Dailami ɗaya daga cikin tabi'ai ne ya tambaye Abdullahi bin Abbas yace wannan ayar da ke cikin suratul sajda da waccan da ke cewa kana miqdaruhu 50 alfasanatin menene bambanci tsakanin su faqala sai Abdullahi bin Abbas yace ayyamun samaha subhanahu wasu yini kune da Allah mai tsarki ya ambace su ma adri mahiya ban sanya suke ba fa akrabu an aqula fiha ma la a'lamu ina kyamar in fadi abinda ban sani ba thumma su'ila anha sa'id ibn al-musayyib
sannan aka tambaye Sa'id ibn al-Musayyib akan wa'annan kwanakin, aka ce wanne ne ka alfi sana, wanne ne ka 50 alfi sana. Fa qala, sai ce la ajri, yace ban sani ba. Fa akhbartuhu, sai shi Abdullahi bin Fayyuz al-Dalami sai ce sai ni bashi labari bi qawli ibn Abbas, ni ce na tambaye Abdullahi bin Abbas, sai ce shi ma bai sani ba. Fa qala ibn al-Musayyib, sai Abdullahi bin Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib yace ni sa'il ga wanda ya tambaya, yace hadha ibn Abbas ni taqa an yaqula fiha wa huwa alamu minni, yace ga Abdullahi bin Abbas ya ji tsoron yayi magana game da wayannan yini kum, kuma shi ya fi ni sani, to ina gani in yi magana. Don haka wasu malamai haka suka ce ba su san wadan me yini bane Allah ke nufi. Daga baya an tambaye, an samu riwaya, an tambaye Abdullahi bin Abbas, shi ma sai ya ansa, ya bada ansa. Don haka zai yiwu, wasu malamai sai suka ce to zai yiwu wannan tafsiri na Abdullahi bin Abbas ne. Suka ce wayannan tafsiran kamar da Muhammad al-Amin Shakiri yake cewa, yace suna da fuskoki guda biyu yadda za a fassara su. Yace al-awwal, fuska ta farko, ma akhrajahu ibn abi hatim, abinda ibn abi hatim ya ruwaito min tariqi simak an ikrima an ibn abbas, daga simak da ikrima daga Abdullahi bin Abbas. Hai yanzu Abdullahi bin Abbas da aka tambaye daga farko yace bai sani ba, to zai daga baya Allah ya buda mai sai ya bada fatawa. Sai yace anna yawmal alfi fi suratul hajj, yawm alfa sana da Allah ya faɗi cikin suratul hajj, wanne ne kenan? Allah yace wanda ka kawo dazo, ta wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, yace wannan na suratul hajj huwa ahadul ayyami sita alladhi khalaqa Allahu fiha samawati wal ard, daya daga cikin kwanakin nan ne shidda da Allah ya halicci sama da ƙasa, kamar wannan yinin kenan da Allah ya gaya muna nan, yace yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma yarju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, shine wancan Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Sai ka tance cikin wayannan yini kun da Allah ya halicci sammai da ƙasa da abin da tsakanin su cikin wata shidda, wayannan yini kun su ne yini daya kamar shekara dubu dubu yake. Tayyib, yace fi suratul hajj wa huwa ahadul ayami sana, shi daya daga cikin shekaru ne na yin yukune na shekara, allati khalaqa Allahu fiha samawati wal arda, wanda Allah ya halicci sammai da ƙasai a ciki, wa yawmu alfin fi suratul sajda, shi kuma wannan na cikin suratul sajda, huwa miqdaru sayril amri wa urujihi ilayhi. Tayyib, na cikin suratul hajj na halitta sammai da ƙasai ne, wannan kuma na yini kun da suke mala'iku ke dagawa da lamari zuwa ga Allah ne. Wa yawmul khamsina, yini kuma na 50 alfan na cikin suratul mi'raj huwa yawmul qiyama, wannan sai kasance shine yawmul ranar alqiyama. Alwajhu thani, huska ta biyu, annal murada bi jami'iha yawmul qiyama, cewa abinda ake nuna dukkanin wannan alf sanatin da 50 alf sanatin ranar alqiyama ne. Wa anna ikhtilafa al-ikhtilafa, cewa sabanin su bi itibari halil mu'mini wal kafir, ya sha banban da halin mu'mini da kafiri. ويدل لهذا الوجه قوله تعالى ابن كنوني اكن هكا cewa da Allah yayi fadhalika yawma idhin yawmun asir, cewa zai kasance yanayi wannan yinin ne mai tsanani, alal kafirina ghayru yasir, ga kafirai zai kasance yini ne wanda ba mai sauki ba. Baka sai kasance kafirai sune suke ganin yini dubu yini guda matsayin shekara dubu 50 a wannan yini, amma su muminai za su gane ma kamar rabin yini, kamar yini kamar ba a yi komai ba, kamar yadda Allah ya gaya muna a cikin suratul nur, yake cewa su muminai kafin rabin yini khairun inda rabbika wa ahsanu maqila, muminai su suka fi kyawun baccin rana a wannan yini. Maqila, ana yin qailula ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ashabul jannati yawma idhin, in aljanna wannan yini khairun mustaqarran wa ahsanu maqila, khairun mustaqarrun yake mustaqarrun maqarran mustaqarran, su suka fi matabbata wa ahsanu maqila, kuma su suka fi baccin rana mai dadi. Sai ya kasance cewa kafin yini ya kare an riga an yi musu hisabi, kuma hisabi har ya kare, shine yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi, don haka yana juya lamari daga sama zuwa ƙasa.
ثم يعرج إليه سنن لما يقوم أدقوا زوا غريش في يوم كان مقداره ألف سنة غوانيني واندا قتم قتم وانانيني كمشكرة دبونة مما تؤدون نابين كوكيك إذن يوا يلين دلما يكي أبوا زوا غالا ذلك آلم الغيب وانشيني ألا مسنين أبين يفقوا والشهادة da abin da ya bayyanu al-azizu Allah shine mabuwayi ar-rahimu sanan Allah shine mai tausayi Allah shine mai rahama allazi ahsana kulli shay'in allazi ahsana kulli shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu Allah shine wanda ya kyautata halittar komai yayi itqanin halittar komai ya kyautata halittar komai wa bada'a khalqal insani Allah ya kage halittar dan adam shine annabi adamu min tin Allah ya halitte shi daga laka annabi adamu an kage halitta tai daga laka kuma ja'ala naslahu sannan Allah ya sanya jikokin annabi adamu min sulalatin mimma in mahin daga zuri'a ta ruwa wanda yake kaskastacce shine mani kenan thumma sawahu kaga thumma nan bata koma bata zanta al-tartibi daya bayan daya ba thumma sawahu ya koma ga annabi adamu sannan Allah ya daidaita annabi adamu wa nafakha fihi min ruhihi sai ya busa mai daga ruhin shi daga rayuwar shi kaga sai da aka yi bushi daga rayuwa sannan aka halicci ƴaƴan annabi adamu min ma'in mahin don haka thumma nan bata zo kamar akan tartibin ta da take zuwa ba tana zuwa ne cewa an ce thumma kaza sai da aka yi kaza aka yi kaza yanzu nan akan kaida da thumma ke zuwa kamata thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawahu sai da aka halicce shi daga mani sannan aka daidaita shi aka busa mai rai wanda kuma an daidaita annabi adamu an busa mai rai tun kafin a halicci zuri'a ce da aka halicce su daga mani waja'ala lakumus sam'a Allah ya sanya muku ji wal absara Allah ya sanya muku gani wal afidata Allah ya sanya muku zukata qalilan ma tashkurun ɗan kaɗan cikin ku suke godewa da irin wannan ni'ima da aka yi kamar yadda wancan surorin suka gabata suna kiran mu'minai zuwa ga godiya ita ma wannan sura tana kiran mu'minai zuwa su gode qalilan ma tashkurun ɗan kaɗan cikin ku ke godewa ko qalilan ma tashkurun wasu malamai suka ce godiyar da kuke yi ɗan kaɗan ce ba ku diba wannan abin da Allah ya yi muku na halittar kakanku annabi adamu da halittar ku ce da aka halicce ku da daidaita ku da busa muku rayuwa da aka yi ku yi godiya mai kyawu bal ma waɗanda ba su godewa masu butulcewa ciki yadda suke cewa wa qalu a idza balalna fil ardi Allah ce wa qalu a idza balalna fil ardi suka ce yanzu idan muka tudduge a cikin ƙasa muka bace a cikin ƙasa balla tana da ma'anar abu ya lalace na aka sa gishiri cikin ruwa ya narke sai a ce ballal milku fil ma'i watan ya bace ya narke ya tafi haka suka ce idan muka narke idza balalna fil ardi idan muka narke a cikin ƙasa a inna la fi khalqin jadid za a koma taddamu a wata sabuwar halitta bal hum bi liqa'i rabbihim kafiruna Allah ya ce bari wannan magana su sun butulce da haduwar ubangijinsu wanda ya halicce su daga farko ya halicci baban su annabi adamu ya daidaita shi ya busa mai rai sannan ya halicce su daga ruwa na mani kun ga wannan sura kamar surorin da suka wuce mu surorin makka duk dai abin da suke kira su mutanen makka su mushrikan makka su yi imani da alba'fu ba'dal maut cewa za a tada mutane bayan sun mutu cewa tasuwa bayan mutuwa gaskiya ce sai Allah ya ce mai kulli tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum
كنتم ترجعون سالت قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم kace musu akwai mala'ikin mutuwar da aka wakkala shi gare ku da an ka dora mai alhakin fitowa da rayuwar ku to wannan mala'ikin mutuwan shi zai karbar rayuwar ku allazi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una sannan zuwa ga ubangijin ku za ku sake dawowa malakul maut wannan shine suna wanda ya tabbata a cikin qur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai azra'il ko izra'il da ainun da fataha ko da kasra wannan yazo a cikin isra'iliyat kuma yazo daga cikin athar wasu maganganun wasu sahabbai da tabi'ai abinda yazo na kira ne da hakan a cikin hadisai ingantattu bai inganta ba haka abinda yake shine mala'ikin mutuwa wanda yake shi yake karbar rai kul ya tawaffakum malakul mauti kace mala'ikin mutuwa allazi wukila bikum wanda anka wakkala muku cewa ya karbi ranku ya tawaffakum shike karbar ranku thumma ila rabbikum turja'un sannan zuwa ga ubangijinku ne za ku dawo ayi muku hisabi wanda yayi daidai ya ga daidai wanda yayi sabanin haka ya hadu da fushin Allah Allah ya sa muna cikin waɗanda suka yi daidai waɗanda za a wa hisabi mai sauki kuma a ba su aljanna anan za mu dakata abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu ya shafe cikin littafan mu sai akwai tambayoyi da muke ansawa na eh mallan sai ya ce a tashi a yawata an so mu marayu hakin su sa waɗanda za su tashi talata zamu rahi an sauki tana bashi wahala na farko dai kai kai hakuri da yanayin da ka samu kanka ciki wata ran haka yanayin yake tasowa ko wani ya taso bai da mahaifa wani ya taso bai da mahaifi wani ya taso bai da mahaifiya wani ya taso suna da rai ba su tare haka yanayin rayuwa yake da ka samu kanka abin da ke baka shawara kai hakuri wannan yanayin wucewa zai yi kai ma zaka zama mahaifi kannan kama za su zama mahaifa insha Allah za a wuce wuri sannan mahaifin ku kana so ya maida mahaifiyarka shawara da nake baka ka samu wanda suka san shi ba dole bane kuna ba shawara anan yanzan yana saurayin tafsirin ko kuma zai san da shi ake ka samu wanda suka san shi ka je ka aika su su ba shi hakuri sai ayi sulhu Allah ya ce wasulhu khair Allah ya daidaita tsakanin su wallahi ta'ala wannan yake cewa yana sa'a yake kuma da yawan mutane su zo fara wani sai su ne cikin amma kada ka yi mana wani ɗan ɗan
ai kai ba kai zaka sa wandon ba zaka auna su tsawon wandon su kai musu su ya kamata su tankwahe abin su da haka in kai musu tsawon shi yadda ya kamata su abu su tankwahe ba su a ciki amma dai wannan lefi baya hawa akan ka insha Allah wallahu ta'ala wannan babban shawara nake baka bai sai ka gama gina gidanka wannan shine babban shawara in ka je ka dauki gidan haya yanzu yanayin da zaka shiga zai fi wanda kake ciki yanzu wahalar da agaba zai yi tafi maka ta yanzu amma mi Allah ya ce fal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi wa'inda ba su da abin aure su kame har Allah ya wadata su daga falalatai don ka kame ka yi hakuri har ka iya gina gidanka mata matsalar aure shine idan matsalar aure nake nufi wanda ya samu kai ne yana samu kadan kadan gare ya bari sai ya dan tanada sannan ya fuskanci cewa yayi aure gaskiyar lamari ne lamari shine in ka fuskanci cewa kai aure mata ta shigo ta fara haifan maka yaya da sauransu to baka shirya ba zuciyarka ba ta da tawakkulin kwarai to akan iya samun matsala amma dokar sababi Allah shike azzatawa amma ka dauki sababi ya kasance ka kama sana'a ka mai kwari annabi sai ya ce kada a ba wani aure ya ce amma muawiyatu fasulukun la mala lahu saboda da kudi ake sanya wala tutsufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman da kudi ake tsayuwa tsayuwa ta rayuwa tsayuwa ta tsaye da gida don haka gara ka lallaba ka dan yi hakuri na wani lokaci da Allah ya ce ka kame har Allah ya wadatar da kai to ka dan kame hakiki da gidanka kaga in ka yi da gidanka tunda ka ce sai a hankali kake babu magana kudin haya saboda shi mai kudin haya ba zai yarda da ka ga mai magana da bata dace ba sannan mata kila in ka auro ta da yawan su suna fita in babu abinci fa ni kaga ka kamo ta ka sa kudin ka zuwa ta koma hita ta hika ka ce suka koma kamo ta ko ka kamo wata kaga aikin wahala ne gare ka don haka bai sai ka dan kara shiryawa ka dan wannan abin da kake ji yanzu ka yi hakuri ka yi azumi ka roki Allah insha Allah komai zai tafi daidai muna roƙo Allah ya sauke maka da kai da duk wanda ke bukata aure wallahu ta'ala alam yaren da aka rasu aka ban ma kuɗi idan suna da kuɗi cikin gadon su za a fi san musu zakatul fitr zakka ana fidda ita daga cikin mutum yake fisuwa daga cikin dukiya ta yi amma idan ba su da ita na da sai ta fitar musu me yasa haka za mu zo mu yi magana zakatul fitr ba da dadewa ba yau muna azumi na 22 ko insha Allah ran azumi 24 za mu tsaya za mu yi bayani game da zakatul fitr dalili ko domin wannan karatu ana sa shi a wasu gidajen talabijin kwana biyu bayan an yi baka lokacin ya kai kenan kwana 26 ayi zakatul fitr za ta fi suwa daga dukiyar su za mu zo mu faɗi ne sabinta in kana da abinci suna da abincin da za su ci wannan yi ne abincin sallah to duk abin da ya rage ciki ne za a fidda zakatul fitr wallahu ta'ala alam ya danganta daga wani irin banki ne idan bankin musulunci ne wanda zaka ci bashi da zai baka kaya ba kuɗi ba wannan ya halatta ko bashin banki ne ko bashin wani ne wanda ba banki ba ko da ya ƙara maka me sura tai sai ka je ka ce gida kake so ka sayi ina gidan gaya nawa gidan yake banki ya je mai gida ya ce maka miliyan 5 yake sai banki ya yi ciniki ne mai gidan ya ban mai shi miliyan 5 sai banki ya zo ce maka to zai sai san maka shi ya dinga cewa cikin albashi kama miliyan 6 zaka bashi wannan ya halatta sai ka dinga bashi miliyan ka baka bashi da 2,200 ko 2,300 har ka biya gidanka miliyan 6 amma ka je banki a baka bashin miliyan 6
a baka bashi miliyan 5 a ce zaka biya miliyan 6 ka zo ka sai gidan baya halatta me bambanci tsakanin su wancan kudi aka baka aka ce kamar da kudi wannan baya halatta wannan kuma wanda aka ce na halatta kaya aka baka aka ce ka bada kudi wannan yana halatta shi babu riba tsakanin gida da kudi shi banki ku kiyaye su a ta farko ne baku shi bankin gida ya sai ma na miliyan 5 sai ce kai miliyan 6 zaka biya ne banki bai baka kudi ba ni ya baka kaya ya baka to ana iya sai san maka gidan miliyan 5 ana iya sai san maka 6 ana iya sai maka 10 ana iya sai san maka yau kamar mota ce wani zai zo ya samu mota ya ce miliyan 2 ya saita wani ya ce shi miliyan 1 da rabi ma ya saita wani ya ce shi miliyan 2,500 ya saita wannan duk babu iskali ba a cewa lalle cikin su wani ya ci haramu domin mota ita ana iya sai ta ko nawa aka ga dama wani ya ce a wannan aboki na kake na rage mama wani ya ce a shi komai yayi tsada zai kara maka dan haka banki ya sai san maka gida miliyan 6 wanda kimar gidan a kasuwa miliyan 5 take kai ka biya shi miliyan 6 wannan babu riba cike amma banki ya kwaso miliyan 6 ya baka kai ka je ka sai gidan miliyan 5 to ka biya banki ya dauko miliyan 5 ya baka ka zo ka biya shi miliyan 6 to wannan akwai riba cike wanda yake baya halarta don haka masu amfani da bankunan musulunci wanda agent din su tsoron Allah yadda ake yanzu shine sai a ce ka je ka karbi bulo ko ka je ka karbi tiles ko ka je ka karbi kayan gini na miliyan 5 sai ka zo ka ce mai kayan gini don Allah ya baka miliyan 4 da rabi kudin kake so in ya baka ya ci amana kuma ya taimaka a yi riba banki yayi kokarin da yake yi kada a yi riba kai kuma wannan agent din ya haddasa riba don haka baya halarta kuma so yin haka nan ku yi haka nan baya halarta sannan su masu yan kasuwan baya halarta wallahi ta'ala baya halatta agent ya bashi riba ce ya ci shi ma agent riba ya ci abin da zai cewa ya bashi eh ya halatta sun sani suna da ilimi suna da fahimta ga yadda ya kamata a raba wa ne zai dinci kaza abu ne mai sauƙin rabo yana halatta su raba ba dole bane sai an je wajen alƙali ko an je wajen malami fa'idar zuwa wajen alƙali shine ana tsammani yayi musu adalci na ɗaya kenan na biyu wani ba zai taso ya ce ba ga yadda aka yi ba an cutai kwata-kwata aka yi bisa abin a ƙasa aka bayyana musu ga abin da kowa ya samu da kai shi wajen malami duk kaiwa kotu ya fi domin kotu ita yanke hukunci take a tabbatar da ko wani ya so ya zalunci a hana shi amma inda suna da fahimtar juna yanzu mutum ne ya rasu ya bar mata ta yi da 'ya'ya guda 2 kaga duk uwarsu ɗaya yara 2 ne suna da fahimtar juna ba buƙatar sai an je kotu kawai an ga an raba an san ka abin da babanmu ya bari wane kaza mahaifiyarmu kaza kaga babu iskari wallahi ta'ala a'lam Allah ya jikanta wanda aka yawo ta yanzu insha Allah ya kamata a faɗi duka abin da aka samu ko babu shi ko sai gobe okay ai tun daga wannan hada shi zai yi wahala okay to yayi daidai eh yayi daidai to yayi daidai insha Allah subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu